Muhammad Bazoum za yi a cikin jihar Difa na ɗaya daga cikin shiga-shigan alkawullan da ya ɗauka a gaban al'ummar jihar a wani lokaci na yakin neman zaɓe. Kasancewar jihar ta yi ta fama da matsaloli iri-iri da rashin kwanciyar hankali ya haifar tun bayan bayyanar al'amarin Boko Haram. Amma duk da haka, gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba tun harkon faruwar matsalolin kawo yanzu da ake ganin sauƙi ya soma samuwa nan da can cikin jihar ta Difa. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ce za ya zo da kansa ba saƙo ba domin kunnuwa da idanuwansa su ba shi labarin inda aka ini kuma aka kwana game da lamarin tsaro a yankin Difa. Ko yaya jama'ar suka ji a zukatansu game da wannan zakkuwa ta shugaba Muhammad Bazoum? Allah ƙara mishi, Allah Ubangiji in ya kashi lahiya, Allah mai da shi lahiya cikin duniya shi. Kuma Allah ba mu zaman lahiya. Muna murna muna farin ciki da ya mai da mu 'yan Najeriya kowa ya zauna mazaunin shi. Cikin wani irin shiri garin Difa yake game da zakkuwar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum? Muna godiya kuma muna jinjina ma shugaban ƙasa Son Excellence Bazoum Mohamed. Da fitan shi na farko zai zo jihar Difa. Wannan al'umman Difa suna jinjina mishi ba sai dai ba sau biyu ba. Ko yaya jama'ar wannan jiha suka ji a game da komawar mutane cikin garuruwansu? Na ji murna har daɗi nake ji, akan daɗin har ya sa ni ban ci abinci ba. Za mu koma mutanenmu da jama'anmu za mu koma garin mai jin daɗi, muna murna akan wahala da mu gona gaba duk kun manta yau. Kamar ba mu ji ba haka. Magana mafi fita daga bakunan al'umma ita ce shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yana da niyya sosai ta ci gaba da aiwatar da ayyukan gyaran ƙasa kamar yadda ya yi alkawarin cewa zai ɗora daga inda shugaba Isuhu Muhammad ya tsaya ta hanyar ingantawa domin